Ina masu ciki, lokacin da mata suke da ciki mafi yawanci suna fama da vaginal infections and wannan infection ɗin mafi yawanci yana faruwa ne ta sanadiyyar wani ƙwayar halitta da ba a iya gani da ido wanda ake kira da fungi. And sunan wannan kalan vaginal infection da mafi yawancin mata suke samu lokacin da suke da ciki shine candidiasis, wanda sunan fungi ɗin da yake sa shi candida albicans. Akwai dalilai da suke sa mata masu ciki suke yawan samun wannan infection ɗin. Abu na farko shine levels na hormone ɗinsu, ƙaruwan wani sinadari a jikinsu wanda ake kira da estrogen. So idan aka samu ya ƙara yawa lokacin da mata suke da ciki yakan ƙara yawa, so idan ya ƙara yawa hakan zai iya bada dama wannan ƙwayar cutar na candida albicans ya zo ya samu guri ya zauna ya baje hajan shi ya cause musu infection. Dalili na biyu shine idan aka samu mai ciki tana shan antibiotics ba tare da prescription ba. Dalili na uku idan aka samu blood sugar level na mai ciki ya yi rising, wato idan aka samu tana da diabetes ko kuma aka samu ta samu gestational diabetes, shi ma zai iya sa ta zo tana samun candidiasis. Dalili na gaba idan aka samu immune system wato garkuwan jikin mai ciki ta ɗan yi ƙasa, zai iya sa mai ciki suna yawan samun candidiasis. To ga abubuwan da ya kamata mace mai ciki ta yi. Abu na farko kar ta sha antibiotics ba tare da rubuta mata akai ba. Abu na biyu banda saka hannu can cikin jiki da sunan cewa za a ciro abin da yake ciki a wanke shi. Abu na uku a yi avoiding saka tight panties. Abu na hudu a dinga saka cotton panties. Abu na gaba ki tabbatar da cewa kafin ki saka pants wurin nan a bushe yake ba ruwa, saboda shi funga yana son guri mai danshi. So kin ga in kika sa pants ɗinki ba tare da gurin nan ya bushe ba, pants ɗinki zai samu danshin ruwa, and hakan zai bashi dama ya zo ya taru ya dinga girma yanda yake so. Yana da matuƙar muhimmanci ko da kin yi tsarki kar ki mayar da pants ɗinki sai kin tabbatar da cewa gurin nan ya bushe. Sa'annan inda hali ma ba dole ne ko da sai kin dinga zama da pants ba. Abu na gaba shine a dinga zuwa asibiti lokacin da aka ga wani abu ya canja. Ki je asibiti a duba ki, a yi miki abin da ya dace da ki. Allah sa mu dace.